Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwana na cikin wannan gidan mai albarka Darul Dalili Foundation TV 3 ina kowa da kowa fatan alkhairi. Wato sirri mai matuƙar amfani wa rayuwa a cikin yanayin da muke ciki sabida ana fama da yanayi na rayuwa sosai a cikin wannan lokacin da muke ciki. Wato idan kuɗi yana ɗan zuwa maka yana yankewa, sai ka yi samayyan kuɗi kana gani kamar za ka fita daga cikin wahala, daga baya kuma sai ka ga kuɗi ya yanke maka ya daina zuwa. Sai ka ga Allah ya buɗe maka hanya kana samu abubuwa suna daidai, kana samun sauƙi kuma sai ka ga abu ya yanke ya daina zuwa maka. Kuma a duk lokacin da abu ya yanke za ka sha wahala sosai, kuma ka yi ta bin hanyoyi, ka yi ta addu'o'i kafin abun ya juyo. In abu ya juyo kuma baya daɗewa ya sake yanke maka, to ka fahimce ni da kyau, ga sirrin da za ka yi kan wannan damuwa. Da yardar Allah in ka yi wannan sirrin, Allah zai kawo maka mafita, zai kawo maka sauƙi, kuma zai sa arziki a hannunka mai ɗorewa wanda ba zai sake yankewa ba bi'iznillahi ta'ala. Wannan sirrin yana da kyau sosai. Ana jarraba shi ana samun biyan buƙata. Wato za ka ɗauka niyya amma sai ƙarshen wata. Duk lokacin da ka ga wata zai ƙare sai ka kiyaye da kwanakin ƙarshen watan nan. Lokacin da duk wata ya ƙare, ranar da watan musulunci ya kama 1 ga wata, wata na Muhammadiyya idan ya kama ranar da ya zama 1 ga wata, to ranar ake yin sirrin. Kowane wata kuma za ka ci gaba da yin shi har lokacin da Allah ya yaye maka wannan damuwa. A duk ranar da aka ce yau 1 ga wata, to za ka yi alwala, za ka yi wanka musamman dai na farko kenan. In ka yi wanka, ka sa kayanka mai kyau, ka sa turare mai ƙamshi, ka yi alwala, ka yi nafila sallah raka'a 2. Raka'a na farko Fatiha da Alam Nashrah, raka'a na biyu Fatiha da Idza Jaa. Sai ka ɗaga hannu ka roƙi Allah sauƙin rayuwa. Duk wani damuwa da kake ciki na irin yankewan kuɗin nan da yana zuwa yana yankewa hannunka, sai ka gaya wa Allah wannan damuwan naka. To sai ka ɗauki niyya, sai ka ci gaba da wuridin ya laɗifu. Za ka yi miftahu aman, istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah cikin carbi kowane. Sai ka gaya wa Allah damuwanka, sai ka ci gaba da karanta ya laɗifu, ya laɗifu, ya laɗifu. Adadin abin da ake karantawa 12,000 a cikin kwana 3. In ka yi a cikin kwana 1 ya yi, ko a cikin kwana 2 ka kammala ya yi. Idan watan nan ya kama kafin watan ya cika kwana 3 ya zama ka cika wannan 12,000 a kwana 3. Duk lokacin da aka ce yau 1 ga wata, to kafin ya kai 2 ranar da wata ya zama kwana 3 ya zama ka cika wannan adadin. To shi kenan sai ka roƙi Allah da warwarewa wannan matsalar da kake ciki. Sai wani wata kuma, duk wata haka za ka ci gaba da yi. In dai kana fama da yankewan kuɗi, to kowane wata da Allah ka tsaya ka yi wannan aikin. Duk wata ka samu ka yi shi. Wallahi za ka gama har ka manta da matsalar yankewa kuɗi a wajenka. In ka samu kana yin shi kamar wata 5 ko wata 6 ko wata 4 haka, duk ƙarshen wata ake yin sa. Sau ɗaya ake yi sai wani wata. Duk ƙarshen wata sau ɗaya sai wani wata. To daga wannan lokacin ya ƙare shi kenan aikinka ya kammala. Na ba da shi fi sabilillahi ga al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.